Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yayan uwana, abokaina. Daga murya. Ni ne mai wannan channel mai suna Saltech, ma'ana Sal Technology. Mun buɗe wannan channel ɗin ne ba don komi ba, sai don ƙara ilmantar da al'umma. Ta yadda za mu ƙara sanar da su abubuwa da dama na ilimin na'ura. Kamar irin su yadda ake hacking ɗin Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, duk dai wani social media haka. To yanzu mun kawo muku hanya mafi sauƙi wanda za ka yi hacking ɗin kowane irin account da kake so ta sauƙi. Wannan hanyar ita ce amfani da termux. Na san wasunku sun san shi, wasunku ba su san shi ba. To shi termux application ne wanda yake za ka iya amfani da shi ta hanyoyi da dama, ta hanyoyi masu sauƙi, ba wanda ba tare da ka sha wahala ba. In dai ka iya amfani da shi, za ka iya sarrafa shi ta duk hanyar da kake so. Kowane irin hacking kake so ka iya a duniya, ta termux ma za ka iya. To sai dai ba a nan gizo take saka ba, ta yadda ake sarrafa shi. To wannan duk ba matsala ba ne. Za mu koya muku ta yadda za ku iya amfani da termux, yadda za ka iya hacking ɗin Facebook, WhatsApp, Instagram, kai duk dai wasu social media. Amma kafin nan muna so ku danna alamar subscribe a wannan channel ɗin namu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryen mu. Yanzu nan zan ɗora muku link ɗin wannan application termux ɗin. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara koyar da yadda ake amfani da shi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryen mu. Mun gode.